Ku danna mana subscribe akan YouTube channel mai suna Akafta Wasa TV. Sannan ku danna alamar ƙararrawa da zarar mun ɗaura. Mun gode. Akafta! A sai gyaɗa muna da gyaɗa maro da tubus a sai gyaɗa. Yau kadi jena mai wanda izin laki ba. Kai 500 bari ni kuwa. Akwai sandi ba. Ba ta. Kai kana da shi ma daman ɗan iska. Kaga ai kasuwa ta yi. Ya kuwa kaga yau. Wannan ba mai na bane ba? Wannan bu nake gama ba mai na bane wannan? Kaga shi ba? Ai kuwa, wai ba shi bane na makarantar nan na. Mai na ne ko? Shine kuwa. Shine mai. Maina ya ne wallahi maina ne kwana biyu lafiya kala wallahi kai malam maina wallahi kwana biyu lafiya kala wallahi na aikin tun da muka bar makaranta ba mu kara haduwa wallahi ka san haduwar makaranta ce da kai kuma gida kake sayarwa wallahi haka Allah ka ga yayo ce wallahi to mu sai an jima za mu a ku zo ku doge da ba za haka ba ku zo ku doge da ai haka a ba haba haka ake ku kuma daga zuwa gurin mutum sai ku kama daukan gida Allah ku mai da mai shiga Allah ku mai munafiki ba da Allah yanzu ba sai ku tsaya ba idan mun je na to mana da leda mu zuba ciki kai kana ina sanar da wanda nake Gaba da sai an jima fa. Kai gidan warwa za ku je bayan ku ci ya da. Wallahi ba ku yi ba. Yaris godo.